Assalamu alaikum jama'a, ina ma abota kallon shirin fina-finan Hausa da kuma bidiyoyin waƙoƙin Hausa. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kallon tashar Real Cousin Official. Zan more rayuwata da wacce nake so, daɗin duniya da ce da abin so. Na yi godiyar samun ke da sarki na, wanda ya fi kowa sanin halin numfashi na. So mai aiki da numfashi ne. Assalamu alaikum jama'a, ina ma abota kallon shirin fina-finan Hausa da kuma bidiyoyin waƙoƙin Hausa. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kallon tashar Real Cousin